wannan shine bid'a, sunnar Allah, sunnar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ko baka karanta a cikin suratul Hud ba aya na 120 inda Allah yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqa wa mau'izatu wa dhikra lil mu'minin. Allah kansa yake cewa mu muke baka labarin wa kullum na kusa alaikam na anba'i rusuli, mu muke baka labarin annabawa da abubuwan da duk ya same su da irin yadda suka yi da'awa wajen kira zuwa ga Allah. Ma nusabbitu bihi fu'adaka, dan mu ƙara natsar da zuciyarka. Waje aka fi hadil haqqa, Allah ya ce wannan abun da muka zo maka da shi lallai akwai abu wanda yake ta gaskiya, gaske ne, wa mau'izatun wa zikra lil mu'minina, sannan akwai wa'azi sosai a cikinta, sannan wa zikra lil mu'minina tunatarwa ne ga mu'minai. Suwa suka fi cancanta a ba su labarin annabinsu don su ƙara samun natsuwa wajen koyar da addininsu. Wannan addinin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo mana, Allah da kansa yake cewa mu muke baka labarin annabawa. In muka zauna labarin annabi muke bayarwa, labarin annabawa muke bayarwa, irin yadda suka yi da'awa, yadda suka sha wahala, irin yadda annabi ya yi da'awa, yadda annabi ya sha wahala. Ashe wannan sunnan Allah ne. Kai kanka in ka zauna a masallacinka shi kake yi, mu kanmu muka zauna shi muke yi. Kai ina ne ba masallaci ba, ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura, inda annabi yace ko ina doron kasa an sanya mu ya zama mai masallaci.